Wannan canjin kuɗi da aka yi a yanzu, ko mu a majalisar dattijai mun zauna mun ba da shawara cewa lallai a ɗaga canjin kuɗin ne ya kai zuwa June. Dalili na ɗaya shine yanzu kun ka duba 'yan kasuwanmu dukanmu da wannan wani ke da shi da wanda ke kasuwanci da wanda ke da kuɗin ko kaɗan ne ko babba suna samun matsala wajen samun canjin kuɗin a banki. Mun ga mutane sun je banki da kuɗi sun wuni ba karɓi tsohon kuɗinsu ba, kuma mutane sun je kasuwanci a jihohi da yawa katunan kasuwoyin a riga an rufe. Akwai wanda ke gaya min ya je da kuɗinsu zai sai shanu, ya je an shirya yana cinikin shanun za a ɗora masa mota zai ɗauko nairori da yawa a buhu zai ba ka ce a sai zai je kawo sabon kuɗi. Ya je bankin neman sabon kuɗi ba zai samu yadda yake nema ba. So da haka ya kamata abin nan a yi a hankali. Canjin a ɗan ja lokaci a hankali ana yi har lokacin da za a zo an mutane da dama sun mai da kuɗin sa cikin banki, amma yanda ake cikin yanzu gaskiya akwai damuwa, talaka na cikin damuwa. Waɗansu ma na zuwa ƙauye sai a je da 10,000 sai ka kawo 20,000 a baka 10,000. Kaga wannan zalunci ne. So irin wannan abubuwan ya kamata mu wakilan jama'a ne ya kamata faɗa. Kuma kwanakin ba wuce kwana 10 mun zauna a majalisa ta Senate mun yanke shawara mun ce lallai gwamnati tarayya daga ba da canjin kuɗin nan a tayi da kana har wata 6 masu zuwa, amma ba kawai a ce nan da kwana 8 a rufe kuma wanda yake da kuɗi ya asara. Ko kwanan nake gani a abin waya wani yaro ya tara kuɗinsa wajen 300,000 yana cewa su ke na abin da ya mallaka duniya ga baki daya, kuma ya je banki an ki canja masa, ya sake zuwa an ki canja masa. Saboda haka ya ce yanzu shi in dai wannan kuɗin suka mutu a hannun shi to shi ma zai shiga daji ya zama dan kidnapper. Kaga wannan ai abin damuwa ne. Kuma in ka duba kasuwoyi yanzu kowa mai Maiduguri an ce su rufe kasuwa, waɗansu zuwa su rufe kasuwar su suna cewa su sai an kawo sabon kuɗi. To ya mutum zai rayuwa daga nan wannan kwana 8 kuma kuɗin ka je banki babu su. So da haka muna kira ga mai girma shugaban ƙasa ya gaya gwamnan banki mu mun ba da shawara ya ki ɗauka. Ya kamata shugaban ƙasa shi da yake shi ya ɗauke shi ya gaya masa gaskiya cewa lalle magana time ɗin na a ɗaga a ƙara wata 6. Me abin damuwa ne yanzu ana zancen wai ana kuɗin nan saboda 'yan siyasa aka yi. To ɗan siyasa yake so ya tsaya takara wata 6 ko 3 baya ya riga ya tanadi kuɗinsa, amma dala ce ya tanada, amma naira ce sabuwa yana da ƙarfi a bankin za a iya bashi, amma talaka ina ke da wannan ƙarfin za a bashi. So da haka shi nisa na kira wannan conference nake ta na ga shugaban ƙasa da Allah da Annabi ya gaya gwamnan banki lalle ko kuma shi ya ga ya ce ya ɗaga sai mutane samu sauki. To a doka da sungu sanata a doka ku 'yan majalisa ba ku da ikon dakatar da shi wannan bankin na ƙasa shugaban bankin daga wannan abin da ya faru? A yanda doka take mu shawara ce ko za mu yi bara ba za mu ce mun kafa doka da kada wannan kuɗi a daga shi. Policy na abu ne na suka yanke shawara suka yi, kuma ya ce aje ya gaya shugaban ƙasa ko wai ne ya gaya shugaban ƙasa, amma ni na tabbatar wannan abu aka yi shi zai cuci al'umma da talakawa musamman wanda suke kasuwanci. To wane mataki kuka ɗauka a ku a matsayinku na jagorori a nan jihar Kano, ko kuma wane haƙurƙuntarwa ko danna ƙirji za ku yi wa al'umma a nan Kano? Ai a cuci mutum ka danne masa ƙirji ta yaya? Ai a kyale a kar a yi wannan cutar kawai ta ce magana gaskiya, magana Allah da Annabi. A saka mu albada a daga lokacin nan yanzu an ce nan da kwana 8 komai kuɗin kana da su ba za ka kashe su ba ta kaka, ko ba za a canja maka su ba ta kaka. Mutane nawa ne suke, in ka duba yanzu logan mu a jihar Kano logan mu nawa ne suke da banki, logan mu nawa ne ba su da banki, banna ma a ce mutanen logan mu din za su je, ni a sanya na san logan mu sun kai 6 ko 8 a mazaɓata ma da ba su da banki. To ta yaya za a yi wata logan mu din za su je ko ya za a yi? Kuma har yanzu banki ma an ka je kuɗi babu, in sai ka sa miliyan 1 ka samu 150,000. Yanzu wannan gaskiya wannan shawarar bata ya kamata a ɗauki shawarar da sanar ta yi ta ce a daga lokacin da muna kira da shugaban ƙasa da Allah da Annabi ya daga wannan lokaci zuwa wata 6, kuma a ci gaba da canja kuɗin nan a cikin banki. In ka kai a karɓi kuɗinka, ai ba ma masu sata kuɗin wanda saci kuɗin sun san za su da kuɗin su, ba su ne za su sha wahala ba. Wanda yake talaka da ya sha wahala ya samu kuɗin sa tsakaninsu da Allah shine zai sha wahala, amma wanda ya sati kuɗi ya ajiye ya san zai je shirya da banki su bashi kuɗin sa. Amma an ba hankali a ba zalunci ba ka taimaka al'umma sai ga an samu ƙara ci gaba a ƙasar. Amma wannan dai gaskiya akwai damuwa kwarai da gaske, ko mutane sun damu sun yi min waya sun ga waɗansu ma sun zo sun ga wanda muke yan kwansuwansu ina, waɗansu ma da ba na kwansu ina ba sun zo sun faɗa lallai gwamnati dauki mataki akan wannan magana, kuma na roƙon shugaban ƙasa da Allah da Annabi ya dauki wannan mataki. A ƙarshe da sungu sanata duk wanda ya kwana ya tashi a Kano da Arewa da ma Najeriya gaba ɗaya
ya san a lokuta da dama za ka iya kana da damar ganin shugaban ƙasa ko kuma kana da dama ta hanyoyin da za ka iya magana da shugaban ƙasa. Kana da aniyar ka ga shugaban ƙasa ko ka magana da shi akan wannan mataki? Ina nemi ganin shi, Allah ana gani na ba matsala, ina ganin amma na gan shi din ma zan gaya masa, amma wannan fara ne dan ya ji kafin ma da gan shi, amma ina neman gan shi din da gaya masa wannan gaskiyar magana. Wannan abu da aka yi, talaka za su shiga wahala, al'umma za su shiga cin damuwa, kuma za a shiga matsalacin kasuwanci. A ce yanzu nan da kwana 8 a canja kuɗi ne, ana cewa in ka kai kasuwa kuɗi ba za ka samu ba, to ta ina za ka yi su? Ina za ka yi su? Su bankin ka je ba za su karɓa ba, in ka je nan ba za a ba. Ya za a yi kenan? Duk wanda ke kuɗin sa ne ya zama asara. Ya zama asara, kaga ai ba daidai ba. To da haka muna roƙon da Allah da annabi shugaban ƙasa ya ɗauki mataki, ya ɗaga lokacin canja kuɗin nan ko wata 3 ko 6 a ƙara. Na roƙi shugaban ƙasa da Allah ya ɗaga wannan abu.